Dahir Bauchi yace wai annabi bai yi ba ba hujja bane. Annabi yayi karatu cikin talabijin bai yi ba, ga ni ina yi. To yanzu kai din kai dalili ne a cikin addinin musulunci? Dahir Bauchi ai kai babban dan dariƙa ne, yan faira. Eh ai kai dan faira ne Dahir Bauchi, kai ba abun koyi bane. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne. Sannan kuma malamai na sunna a wannan zamani sun yi sabani akan mutun ya bayyana a cikin talabijin. Wasu malamai suke cewa yana shiga cikin haramcin hoto, wasu malamai kuma suke cewa a'a baya shiga. To al-muhim dai malamai sun yi sabani akan hukuncin mutun ya bayyana a cikin talabijin. Eh kaga ko idan a ce kuma kaga sabani ba dalili bane Dahir Bauchi. Sannan kuma mafi karanci shine a ce wannan wasa'il ne na da'awa, wannan wasa'il ne na da'awa, manufa hanyoyi ne na isar da da'awa, hanyoyi ne na isar da da'awa na zamani, amma ba su din bane da'awar. Kana iya yin da'awar ka ka bayyana sunna, da a ce kai ahlus sunna ne a duk inda ka kasance. Yawwa, wannan taimako wajen taimaka ma da'awa kenan. Sannan babu wanda yace maka karatun da aka ji daga rediyo ya fi lada akan wanda aka ga a TV, kuma babu wanda ya ce maka karatun da aka kalla na bidiyo ya fi samun lada akan wanda aka kalla a cikin TV. Kaga duka wannan baya da alaka da samun lada, baya da alaka da addini din karan kansa, amma wasa'il ne na isar da da'awa. Wasa'il ne na isar da da'awa. So Dahir Bauchi, kaga wannan ba dalili bane. Sannan ka ce Annabi bai yi ba ba hujja bane. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya bom a cikin masallaci? Idan aka ce za a bi irin wannan magana taka, to lalle hakika yan ta'adda ma za su samu mafaka da wannan magana taka. Saboda yan bid'a gabaki ɗaya suna hidimtawa juna ne, amma ba sa hidimtawa sunna. Kaga wannan magana taka da kai tana hidimtawa masu ƙunar bakin wake Dahir Bauchi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙuna bakin wake ba. Kenan a irin wannan bayanin naka na batar da mutane, abinda Annabi yi ba hujja bane, kenan mutum ma yana iya zuwa shi ma ya ƙuna bakin wake. Fala haula wala quwwata illa billah. Gaskiya magabata na ƙwarai sun yi gaskiya da suka ce babu wani dan bid'a face yana halasta daukan makami akan musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda muhimmancin umarni da kyakkyawa, dani daga mummuna, Annabi sallallahu alaihi wasallama yace mutum idan ma zai zauna akan hanya to ya bayo hanya haƙƙinta, kuma daga cikin haƙƙin nan nata shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi umarni da kyakkyawa kuma ku yi hani daga mummuna. To lalle hakika mun ji wannan kalma ta babban malamin dariƙa Shehu Dahir Bauchi kenan, babban malamin Tijjaniya kenan, wanda yake cewa abu biyu ne ba na uku, duk wanda na uku jahili ne kuma ne mun faɗa. Abu uku kuma atikum rasulu fakhuzuhu kuma ne yake wani fanto. Duk abin da Annabi ce ku yi to ku yi, duk abin da Annabi ce ku bari ku bari, to ba na uku. Annabi bai yi ba ba hujja bane. Annabi ya hana shi da hujja. Na'am. Annabi bai yi ba hujja bane. Na'am. Yanzu Annabi ya yi karatu cikin talabijin? Ga ni yana yi. Tabbas. Ya hana shi da hujja. Haka ne. Annabi ya hana. Yawwa, ƴan uwa musulmi, mun ji wannan maganganu na Dahir Bauchi, Allah madaukaki ya shiryatar da shi. To kafin mu bashi amsa, akwai magana ta Umar bin al-Khattab, Allah ya kare yadda gare shi, wanda al-Imam ad-Darimi ya rawaito haka ma al-Ajurri shi ma ya rawaito, haka ma al-Imam al-Lalika'i shi ma ya rawaito cikin littafin aqidar ahlus sunna wal jama'a ta al-Imam al-Lalika'i, daga Umar bin al-Khattab, Allah ya kare yadda gare sa, yake cewa sayati unasun yujadilunakum bi shubahatil qur'an fakhuduhum bis sunan fa inna ashhab as sunani a'lamu bi kitabillahi azza wa jalla. Umar bin al-Khattab, Allah ya kare yadda gare shi,
yake cewa wasu mutane za su zo nan gaba suna jayayya da ku da mutashabih na alqur'ani to ku kama su da sunnoni domin salafawa ma abota sunnoni su ne suka fi kowa sanin littafin Allah su ne suka fi kowa sanin littafin Allah a haka ma as-Suyuti a cikin littafin sa Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunnah shi ma ya zo da wani asari wanda Ibn Abbas Allah ya kara yadda gare sa yake cewa da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib Allah ya kara yadda gare sa yake cewa fa ana a'lamu bi kitabillahi minhum aini na fi khawarijawa sanin littafin Allah fi buyutina nazala ai a cikin gidajen mu ne aka saukar da alqur'ani qala sadaqta sai amirul mu'minin ali bin abi talib yake cewa eh kwarai ka faɗi gaskiya a cikin gidajen ku aka saukar da alqur'ani kuma ka fi sanin alqur'ani walakinna alqur'ana zu wujuhin sai dai fashi alqur'ani yana da fuskoki naqulu wa yaqulun za mu kafa musu hujja da alqur'ani wajen hana su bid'ar su su ma za su yi kokarin kafa mana hujja da alqur'ani wajen ainihin ciyar da bid'ar su gaba walakin hajjihim bisunan Ali bin Abi Talib Allah ya kare yadda gare shi ya baiwa sahabi Ibn Abbas yake cewa sai dai ka kafa musu hujja kai jayayya da su da sunna manufa ka kafa musu hujja da sunna fa innahum lan yajidu anha mahisa domin su dinnan ba za su samu wata mafita daga sunna ba eh duk wanda yake kai yanzu gashi da ya rubuci ya kawo wannan aya yake cewa ma atakum ar-rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantahu dukan abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo muku to ku karbe shi dukan abinda ya hana ku yake cewa to ku ainihin guje shi to kaga wannan kenan sai kuma yace wai akwai wata abu na uku wai duk wanda ya kawo shi jahili ne haba dahi rabauci to mu koma sunna mana eh tunda ka ce alqur'ani kai kadai kai shin kai dan kalakatau ne dahi rabauci baka ji hadisin Aisha ummul mu'minina ba ko kai ma ka kasance cikin yan shi'an ne saboda tare kuke yin maulidi ko kai ma ka zama cikin su ne ka fita daga ƴaƴan ummul mu'minina Aisha ka fita ne daga cikin ƴaƴan ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha to ai idan kana karatu dai da boci an karbo daga ummul mu'minin ummu abdullahi Aisha radiyallahu anha qalat take cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun Aisha Allah ya kare yadda gare ta uwar mu'minai dukkan wani mu'mini to Aisha uwarsa ce eh to kai ban sani ba ko ka yanke daga alakar ka da ita Aisha din to take cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan wanda ya kirkira a cikin addini cikin wannan lamarin namu addinin nan namu kenan abinda baya cikin sa abinda baya cikin sa to fa huwa raddun amma yammata sai da ya rubuci baka san wannan hadisin bane da al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi da lamba ta 2697 haka ma Muslim ya rawaito shi da lamba ta 1718 haba babban shehi dariƙa ka ji tsoron Allah mana to ai gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ai eh Annabi ya hana ita bid'a din gabaki daya Annabi ya hana ai kuma ka ce wai kai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kai ka yadda da alqur'ani to inda gaske ka yadda da alqur'ani to ai alqur'anin ya gaya maka kafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma alqur'anin ya gaya maka abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ka hanu
koko kana da gaskiyan kalakato ne da suke cewa ai umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya yana cikin alkur'ani, sa'annan kuma hana-hanan Annabi sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya shi ma yana cikin alkur'ani, saboda haka ba a buƙatuwa zuwa ga hadisi. To in da gaske kai ka zama dan kalakato, ka fito ka bayyana wa ɗan ɗariƙa mana san matafiyarka, amma ka ce wai abinda Annabi bai yi ba, to ai abinda Annabi bai yi ba ba hujja bane, to ai Annabi sallallahu alaihi abinda bai yi ba din shine ai abinda bai yi ba din shi ma ana irga shi, in dai cin addini ne to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kirkira, kuma kirkira ka san Annabi bai yi ba, kai ka san kirkira dai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai isarwa ne, shi ya kasance mai amana ne wajen isarwa, ya kamata ka shiga hankalinka da rubuci.